Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Wai shin kin iya irin wannan ko kuma irin wannan ring donut din? Ko kuma kina ɗaya daga cikin mutanen da kullum kina gwada donut amma baya baki abin da kike bukata? To kwantar da hankalinki saboda a wannan bidiyon zan nuna muku dalla-dalla yanda za ku yi donut naku ya fita ya bulbul haka gwanin sha'awa. Sannan kuma wani abu da zan ƙara faɗa muku daga farkon bidiyon nan shine wani lokacin ba recipe da ke amfani da shi wajen yin donut bane, ba a fahimtar da ke yadda zaki donut naki ya fita haka bulbul bane. To in dai zaki yi hakuri ki kalli bidiyon nan har karshe, ina tabbatar miki cewa in kika gama kallon bidiyon nan kika je kika gwada donut naki zai fita bulbul fiye da yadda kike tsammani. So da farko dai a cikin abin da zamu kwaba donut namu, zaki dauki mazubi ne wanda zai iya daukan yawan donut da zaki kwaba. Sannan kuma bayan wannan mazubin za mu yi amfani da measuring cup wajen auna fulawar mu. In baki da measuring cup irin wannan, zaki iya amfani da gwangwani na madara ki auna fulawar ki da shi. To in zaki auna fulawar ki kuma kar ki sa kofin direct a ciki ki ɗebo fulawar, a'a ba haka ake awu ba. In zaki donut zaki ajiye abin awun ki a ƙasa, sannan ki samo wata cokali na daban sai ki dinga ɗebo wannan fulawar kina zubawa a cikin measuring cup naki har sai measuring cup din nan ya cika. Kafin mu ci gaba zan so ku danna mini liking sannan ku yi subscribing channel ɗina. Subscribing kyauta ne, kawai ku danna saboda in na kawo wasu sabbin recipes ku zama mutane na farko da za ku fara gani. To bayan measuring cup naki ta cika, abinda zaki shine zaki samu cokalin sai ki yashe saman har sai ya zama level daidai haka, sai ki samu ki juye a cikin mazubin kwaban fulawan ki. Muna wannan dabarar ne saboda in kika ɗebo fulawa da kofin direct, zaki ga fulawan da kika auno yafi karfin abin da aka ce ki auno, saboda shi fulawa in kika danna shi ƙasa take ƙara yi, kun fahimta? Duk inda ta yi ƙasa kuma kin ga kin samu fiye da kofi ɗaya kenan. Shi yasa na ce ku samu wani abu ku auna fulawan ku da shi sai ku juye a ciki. Abu na biyu da zamu zuba a cikin kwaɓin donut namu shine siga. Shi siga ba kaman fulawa yake ba, zaki iya ɗebo shi da cokalin direct daga gwangwanin sigan ki zuba a mazubin kwaɓa fulawar ki, saboda shi siga ba abu ne da zaki danna shi ƙasa kaman fulawa, so zaki iya ɗebo shi directly. Mun yi amfani ne da kofi 4 na fulawa sai kuma cokali babba 2 na siga, wato 2 tablespoon. Abu na uku da zan zuba bayan wannan sigan shine yeast. Yeast shine abu ɗaya mafi mahimmanci a cikin yin donut. In har biki amfani da yeast mai kyau mai inganci ba, to ina tabbatar miki ba ta inda donut naki zai tashi, kuma ba ta inda zai yi laushi ya zama yadda kike ganin na mutane yake. Kuma duk inda yeast naki ya riga ya sha iska kafin ki amfani da shi, to ko kin sa shi a kwaɓin fulawan ki ba zai tashi ba. Shi yasa ni na fi jin daɗin amfani da wannan yeast na sachet ɗin, saboda garantin cewa in na sa na san cewa donut ina zai tashi. Irin yeast na kullin nan ba za ka san ko ya riga ya sha iska a shago kafin aka siyar maka ba. Kuma bayan kun gama amfani da yeast naku, ku naɗe shi ku ajiye shi ta inda iska ba zai shiga ba, kar ya muku deactivating na yeast. Sannan kuma abu na hudu da za mu sa shine kwai. Kwai guda ɗaya ya ishi wannan recipe. Kar ki sa kwai 2 kuma kar ki sa rabin kwai. Kwai ɗaya ya isa, sai dai in zaki ninka recipe to zaki iya sa kwai guda 2. Bayan mun sa kwai, za mu yi amfani ne da ruwa mai sanyi wajen kwaba donut namu. Tabbas da ruwan sanyi za mu kwaba donut namu, saboda kun san me yasa? Muna buƙatar lokaci da yawa ne wajen kneading donut namu, wanda zai iya ɗauka minti 20 ko fiye da haka. Kuma in ba ruwan sanyin muka yi amfani da shi ba, zaki ga tun kafin ki gama kwaba donut naki ya fara tashi. To shi ruwan sanyin zai hana donut naki tashi da wuri, zai baki lokacin da zaki gama kwaba wannan donut din. To in kuna da mixer a wannan lokacin, za ku iya sa abinku a cikin mixer sai ku yi kneading nashi cikin sauki. Amma fa kar ku damu, wannan recipe ba da mixer ne ba, kuma zan nuna muku yanda na yi shi ba tare da mixer ba. Ina ƙara tunatar muku ku yi subscribing channel ɗina saboda samun girke-girke kala-kala masu amfani da kuma ƙaruwa. To da farko dai zaki goge duk inda zaki kneading donut naki. In ma baki da tebur kamar haka, zaki iya shimfiɗa koda buhu ne a ƙasa ki ajiye abinki a kai, ko kuma ki nemi wata leda ko kuma kitchen top naki sai ki fara murza donut naki a kai. Kin fahimta? Kai in ma kina so zaki iya saka shi a cikin turmi direct. To za mu yi amfani da taɓarya wajen bugun donut namu. Amma fa ki san cewa in dai zaki sa shi a cikin turmi, kin wanke turminki ya zama cewa ba attarugu ba komai a ciki.
To ga yanda kuma zaki buga donut naki da taɓarya. Yadda dai kuka san ake daka a turmi haka zaki dinga buga kan dough ɗinki, sannan kuma ki dinga folding nashi, irin ki dinga rufa shi gida biyu kina ƙara buga shi da ƙarfinki kamar yadda ake daka sakwara. To haka zaki ta daka donut naki har sai ya ɗan haɗe jikinsa kaɗan. To bayan ya haɗe jikinsa kaɗan komai ya haɗu, zaki ɗauko botan ki. Mun yi amfani ne da bota babban cokali guda biyu, wato 2 tablespoon. In kina so ma zaki iya amfani da margarine, wato irin botan mu na sachet su Simas kenan, ko kuma zaki iya amfani da man gyaɗa. Akan wannan botan cokali biyu zaki iya sa mai cokali biyu, kuma donut naki zai yi insha Allahu. So bayan kin sa zaki ci gaba da buga shi ne yanda kuka ga ina yi a cikin bidiyon nan. Ki ta buga shi kina ninke shi haka, kina buga shi har tsawon minti 20 ko minti 30, kai har sai kin ga donut naki yayi laushi, wanda in kika daga ina irin jikin shi kina gani dai kamar yadda kuka gana a bidiyon nan, kun ga irin laushin sa ko? To haka ake so donut naki yayi kafin ki daina buga shi. To a nan kuma na manta in muku bidiyon inda na yayyanka donut ɗin ne, amma kawai na sa wannan scraper ne. Zaki iya amfani da wuka ko kuma duk abin da ke da shi ki yanka dough naki. Na yanka nawa kashi 10, sannan in kina da skeli zaki iya sawa ki auna akan skeli saboda dukkan nauyinsu su zama iri ɗaya. To bayan na yayyanka dough ina, abin da na yi shine na ɗauki ƙwaya ɗaya sai na yi faɗaɗa shi, na mai da shi ya zama dogo kamar yadda kuke gani. Kun ga haka? To bayan kun gama yin dogo da shi sai ku samu taɓarya. Dama taɓarya biyu nake amfani da shi, amma zaki iya amfani da guda ɗaya ki gama abin ki gaba ɗaya. In ku samu taɓarya sai ki bubbuga saman donut ɗin nan wanda kika yi dogo da shi nan, zaki bubbuga ki bubbuga haka sai ki naɗe shi kashi biyu, sai ki ƙara buga shi sosai har sai ya haɗe jikin shi da na ƙasan. Bayan ya haɗe sai ki ƙara naɗe shi kashi 3, ki ƙara buga shi haka zaki ta naɗe shi dai har sai donut ɗin ya zama ƙarami. Wannan abu da kuka ga ina yi yana da muhimmanci sosai, kuma yana ƙara ma donut laushi da tashi. So kake ce kawai zaki rarraba donut naki kawai ki molding ba tare da kin yi wannan ba, ki samu ki yi, din shi yake ƙara ma donut wannan farin layin da kuke gani din. To bayan kin gama nannaɗe shi kin bubbuga shi haka, in ya zama daidai zai iya shiga tafin hannunki, sai ki ɗauko shi sai ki kakkamo bakin sai ki haɗe shi a tsakiya ya zama rawun. Zaki haɗe shi ne ta inda zai zama ina irin baki bar rami ko ɗaya haka ko kuma wani crack haka a jikin ba. Zaki ta yi ne har sai ya haɗe ya zama rawun mai kyau. Sannan sai ki samu fulawa ki ɗan yayyaba a wurin inda kike majin donut naki, sai ki ɗaura wannan, sai ki yi ta murza shi haka in a circular form, ki ta juya shi haka, saboda wannan abin da muke yi din saboda ƙasan shi ya samu ya rufe gaba ɗaya ne. Ba a san inda zai ɗan buɗu, saboda in baki rufe shi gaba ɗaya ba, in kin zo suyan donut naki kika sa a cikin mai, zaki ga donut ɗin wani gefen ya buɗe ko kuma ya zama kaman buns. To duk wannan rashin rufuwan ƙasan ne yake jawo haka. To bayan nan kuma sai na ƙara yin the same process da na yi ma wancan, na bi na yi wa donut ina ɗaya bayan ɗaya. In ma kina so fa wannan zaki iya yi da hannunki, amma sai dai kuma hannunki zai sha wahala, shi yasa na ce ku yi da taɓarya. Inda hannu zaka yi zaka sha wahala har sai ka ji shi a jikinka, amma inda taɓaryan kake yi wahalan nashi bai kai na hannu ba. In kuma kina so ki cire ring donut, to zaki yi same process da muka yi a wancan ne, amma sai ki ɗauko abin da zai iya faɗaɗa miki fulawan ki, sai ki ɗan faɗaɗa shi kaɗan kar ya zama tsiriri sosai. Sai ki ɗauko abin yankan donut naki ko kuma kofi sai ki yanka da shi. In kuma ba kya son irin donut ɗin nan da ake yanka shi da abin yankan donut, bari in nuna muku wani hanya da za ku iya bi wajen obtaining ring donut. Kun ga abin da nake yin nan, kawai zaki yi shi ne kamar yadda kika yi na farkon can, sai ki samu hannunki ki dan dangwala shi a cikin fulawa. Bayan kin sa hannunki a cikin fulawa sai ki sa a tsakiyan wannan rawun donut din, sai ki sa shi sai ki yi ta juya shi haka round har sai tsakiyan ya dan yi fadi. Kun gani ko? To abin da zaki yi kenan. Daga nan sai ki samu paper ko kuma parchment paper ki yayyafa fulawa akai, in dai da normal paper kike amfani. Inda parchment paper ne ba ma sai kin yayyafa fulawa sosai ba, amma normal paper yana da buƙatan fulawa. Sai ki a'aje donut naki akai ki bar su tashi.
Bayan sun tashi yanzu mun zo inda za a soya donut. Da farko dai kafin ki fara soya donut naki sai kin bar man ki ya ɗau zafi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za ki yi amfani ne da mai mai ɗan yawa haka, saboda in man ki bai ɗau zafi ba kika sa donut naki a ciki zai sha mai. Kuma in kika sa donut naki a cikin mai kika ga bai tsaya a saman mai haka ba, yana nufin kenan donut naki bai tashi ba. Saboda donut in bai tashi ba za ki ga ya kwanta a cikin mai ya sauka ƙasa, amma in har ya tashi ba zai ma shiga cikin man gaba ɗaya ba, za ki gan su bulbul sun tsaya a saman mai, gwanin sha'awa haka. Sannan kuma in kina soya donut naki ba wai za ki ta juya shi akai ki juya gefen nan ki juya gefen can bane, a'a, jira za ki har sai gefe ɗaya ya soyu mai kyau ya zama brown haka, kafin sai ki juya shi zuwa ɗaya gefen shi ma ya samu ya soyu. Abinda na manta in gaya muku shine shi fa tuyan donut ba a sa mata wuta da yawa, medium to low heat, wuta ɗan kaɗan zaki sa. Kawai dai ki tabbatar man ki ya ɗau zafi kafin kika sa donut naki a ciki, amma kuma wutan ki ya zama can ƙasa, saboda in wutan ki bai yi ƙasa sosai ba za ki ga kin gama suyan donut naki kuma kin fito da shi cikin sa ɗanye. To yawancin mutanen da za su ce nayi donut wajen ya soyu cikin ɗanye, yawanci sun sa mata wuta ta fi ƙarfin donut ɗin ne, ko kuma man da suka yi amfani da shi yayi kaɗan. In kika gama soya donut naki sai ki kwashe. To alhamdulillahi mun zo ƙarshen wannan bidiyon. Sai kuma ga wani milky filling da kuke kallo ko, to in har kuna da buƙatan in baku wannan milky filling ɗin, kuna so shi ma in muku bidiyon shi kuma in posta ku gani, za ku iya gaya mun a comment a ƙasa. Da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon kuma kun amfana da shi. Mu haɗu a next video na. Fi amanillah.